tun dama muna shakkansu masu son yin zaɓe, domin sun sani in an yi zaɓe za su faɗi, suna so su zarce. Shi yasa suka bar wannan fada na boko haram suka yi yin komai a kai domin su mai da shi dalili. Amma abin da nake so su gane, tarihi bai nuna cewa za su iya samun nasara ba. Ka tuna general gawan ya ce ba zai mika mulki ba, zai zarce, ya zarce. Babangida ya ce zai zarce, ya zarce. Abacha ya ce zai zarce, ya zarce. Obasanjo ya ce zai zarce, ya zarce. To Allah kaɗai ya sani, amma na rantse maka ba za su zarce ba, za mu bar su zarce ba. Don me za a ce yau boko haram yan karamar kungiya shekara 5 a ce ta gagare mu Najeriya baki ɗanta da yawan jama'anta da arzikinta da abin da Allah ya bata duka, a ce shekara 5 wannan yan yaran sun gagare mu.